الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. بارك الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله. بركة مدساكي سادوا أولا مسلاتي بتال البركة مسلاتي نقول لقا دكينا نشكين قلن بوتي أجهر بوتي أولا نمتشي من البركة نجمع يومنا ترى قوات رمضان هجر المنزول صلى الله عليه وسلم بهدى لدي هدود أربعين هدود وأنه كما يكون ديدي دا تلاتين دا تأيغ وتم أكومي لذي أتنمو بلا شهر أكوم أو أنا مجلسي لمكي تفسير القرآن من قرمة لكما أمنا تشكين تفسير سورة الحج عند مكي تشكين تفسير الآية أربعين أتشكين وانا سورة قبل ما شكا كراتو zamu ansa kadan daga cikin tambayoyi da muka samu. Wannan ne yake tambaya game da menene halaccin mutum ya daga hannu ya yi addu'a bayan sallar farilla. Ya halatta mutum ya yi addu'a bayan sallar farilla ko bayan sallar nafila. الإمام البخاري أتكي لتاب الصحيح أتكي كتاب الدعوات أقول بابي دي أسأل دعاء بعد الصلاة وتؤدعاء باين صلى صلى تفر الله تسلى تنافلة أبين دي أكسني شيني باين صلى باين صلى ما دي صلى فر الله أقول أبين دي أنم صلى وسلم كفارة فرح kafin ya juya kuma ya kalli mutane idan ya yi musu limanci kamar yadda Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ruwaito haka nan Thauban shi ma ya ruwaito cewa annabi sallallahu alaihi wa sallam idan ya gama sallah baya zama yana bi fuskantar alqibla fiye da gwargwadon lokacin da zai ce Allahumma antas salam wa minkas salam tabarakta ya zal jalali wal ikram wannan ita ce gurgurdan abin da yake fada in yayi sallama sannan sai ya juyo kuma ya kalli mutane to ana so idan mutum ya gama sallah yayi sallama sallar farilla to farkon abin da zai fara fada kenan astaghfirullah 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 sau uku sannan allahumma antas salam wa minkas salam har zuwa karshe sannan kuma yayi azkar na tasbih abin subhanallah da alhamdulillah da allahu akbar 33 na ƙarshe 34 ko kuma 33 ya cike da hailala na ƙarshe sannan kuma da wasu abubuwa da annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa in ya gama sallah kamar allahumma la mani lima ataita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhul jadd minka aljadd kamar karanta ayatul kursi to duk in ya gama waɗannan azkar ɗin da ake yi ba'da salah yana da damar kuma ya yi addu'a ya roƙi Allah abin da yake so amma kada ya daga zarar ya gama sallah ya fara addu'a ba tare da ya azkar ba wannan shine abin da Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullah ya bayyana a cikin littafin Zadul Ma'ad cewa annabi sallallahu alaihi wasallam baya dasa addu'a kai tsaye daga zarar ya gama sallar farilla yana mai fuskantar alqibla yace wannan bai zo a sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam ba bai zo a wani hadisi sahihi ba to wasu sai suka fahimci kamar yana nufin kwata kwata ma idan an yi sallar farilla to baya daga cikin yin sunna baya daga cikin sunna yin addu'a bayan sallar farilla haka wasu daga cikin masu karanta Ibn al-Qayyim bai nuna cewa ba a yi ba kwata-kwata abinda ya nuna
shine annabi sallallahu alaihi wasallam baya yin wannan addu'a mubasharatan nan take bayan ya gama sallah yayi sallama har sai yayi azkar saboda wanda duk ya karanta maganar sa cikin zahirin ma'ana haka ya kamata ya fahimta sannan kuma hadisi sun zo annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da yin addu'a bayan sallar farilla ko bayan salloli kamar hadisin Mu'adh ibn Jabal wanda cikin sunan Abi Dawud cikin sunan An-Nasa'i yana cikin musnad Imam Ahmad annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya masa ya Mu'adh inni uhibbuka la tad'u dubura kulli salatin taqula Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika annabi yake ce Mu'adh ibn Jabal ya Mu'adh ina son ka kada ka kuskura bayan kowace sallah ka bar faɗar wannan addu'a sai ka faɗi wannan addu'a Allahumma anta as-salam Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika ya Allah ka taimake ni a bisa ambatanka da godiya gare ka da kuma kyautata ibada gare ka wannan addu'a ce kuma du'aul mas'ala ce du'a ne na mas'ala haka nan hadisin Abu Bakra Nabi sallallahu alaihi wa sallam in ya gama sallah yakan roki Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare shi Allahumma inni a'udhuka min al-kufri wal faqri wa adhab al-qabr shi ma yana fadar sa ne dubura sallah kamar yake cikin sunan Nasa'i da wannan sa haka nan ga hadisin da yake cikin Jami'u Tirmidhi hadisin Abu Umama da ya tambaye Annabi sallallahu alaihi wa sallam ayi du'a asma wannan addu'a wacce addu'a ka fi karba annabi sallallahu alaihi wasallam yace fil jawf al akhir min al layl wa dubur al salawat al maktuba addu'a a tsakiyar daren karshe wato dare na karshe sunan karshe sannan kuma da bayan sallolin na farilla wa dubur al salawat al mafruda wal maktuba da kuma bayan salloli na farilla duk waɗannan suna daga cikin dalilai da suke nuna cewa ya halatta mutum ya yi addu'a a daidai wannan lokaci bayan ya gama azkar da ake yi a bayan sallah. Sannan yake tambaya game da hadisin da yake maganar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mafi yawan mata a wuta cewa wai hadisin yana magana ne akan matan da suka rayu a cikin lokacin jahiliya ko kuma matan wannan zamanin annabi sallallahu alaihi wasallama maganar sa fili take a hadisin ba ta da wani wahalar fahimta bayan annabi sallallahu alaihi wasallama yayi hudubar idi ga maza sai kuma ya wuce inda mata suke nan ma ya yi musu huduba ya gargade su ya kuma umarce su da yawaita sadaka yake cewa saboda ya ga yawancin waɗanda za su shiga wuta mata ne yawancin waɗanda suke in wuta mata ne to shi ne suka ce abin da ya ce saboda suna butulci suka ce suna butulcewa Allah ne a yakurna billah qala bal yakurna al-ashir suna butulcewa wato kyakkyawar mu'amala da mazajensu suke musu kyautatawar da mazajensu suke musu maimakon su gode musu sai su rika butulci suna raina abinda suke yi na kokari gare su shi da annabi ya fassara cewa law ahsanta li ihdahunna dahran thumma ra'at minka shay'an qalat ma ra'aytu minka khayran qatt da ɗayan ku zai kyautatawa matarsa tsawon shekara tsawon lokaci wata rana sai ya mata abinda ba shi take so ba tana iya buɗar baki ta ce tunda nake da kai ban taɓa ganin alkhairi ba to annabi ya fassara cewa wannan shi ne zai kai da yawa daga cikin mata zuwa wuta butulcewa mazajensu da butulcewa kyautatawar da mazajensu suke yi da rashin ganin ƙoƙarin da mazajensu suke yi wajen kyautata musu wajen ciyar da su da kula da su to kaga anan ba matan jahiliya ake magana ba sai yasa ya ce yakfurna billah ce bal yakfurna al-ashir saboda magana ce ake akan matan jahiliya ba
ana magana akan mata umuman ba kuma wai ya takaita akan matan zamanin sa ba annabi yana magana akan jinsin mata fara hadisin ba yayin da wani rikitarwa da har zai buƙaci tawili menene hukuncin sayan aikin gwamnati ko kuma private wato a ce ba za a baka ba sai ka biya wani kuɗi dole dai yana daga cikin masifu da suke da suka addabi ƙasar mu suka hana mu ci gaba suka dabaibaye mu da zanto ƙasashe suna ta ci gaba a duniya mu na mu kullun sai wai baya suke ci saboda tsabar cin hanci da shi ga komai tsabar rashin gaskiya da rashin baiwa mai haƙƙi haƙƙinsa da ƙwacewa mai haƙƙi haƙƙinsa a ba mu wanda bai cancanta ba wannan shi ya ce da mu baya da yawa an mayar da ƙofa ta gwamnati wani kayan sayarwa za a fitar da wato guraben aiki da za a bayar a ma'aikatu na gwamnati to amma sai a raba wa wannan kurkusa da masu faɗa a ji sai a raba musu su kuma sai su sayar maimakon a nemi waɗanda suka cancanta kamar yadda doka ta ce a faɗi abin da ake buƙata qualification ɗin da ake so criteria da ake buƙata ci ana buƙatar mai karatu iri kaza ya zo a masa interview a gwada shi a gani cewa ya cancanta in ya cancanta a ba shi maimakon wannan sai a sanar mutane su ta zuwa su ta tururuwa su ta interview ƙarshe sai ka ga an ba ma wasu waɗanda ba su ma je ko ina ba suna kwance a gidajensu ko kuma mutum ya je ya ba da kuɗi ya saya ko kuma ya cancanta ɗin maimakon a ba shi sai a ce sai ya biya wani kuɗi ga shi an masa interview ɗin an ga ya cancanci ya karɓi wannan aiki amma a ce sai ya ba da wani kuɗi ga offer yana gani amma a hana shi duk wanda yake ya cancanci a ba shi wannan aikin an gwada shi an ga cancantarsa amma aka ce ba za a ba shi ba sai ya ba da kuɗi to wanda in ya ba da kuɗi aka ba shi ba shi ne mai laifin ba shi wani haƙƙinsa ne da ya cancance shi ya karɓa aka riƙe masa aka ce sai ya ba da kuɗi don haka wanda ya karɓi kuɗin shi ne ya ci wuta shi kuma an ci wani abu na haƙƙinsa a ranar gobe ƙiyama zai bi bahasi saboda haka duk wanda aka riƙe haƙƙinsa aka hana masa haƙƙinsa aka ce sai an karɓi wani kuɗi a wajensa wannan ta sa ya ba da kuɗi don ya karɓi haƙƙinsa wannan ba a cewa shi ya ba da cin hanci shi an ƙwace wani abu ne daga hannunsa an ci wata dukiyarsa ne ba bisa gaskiya ba saboda haka yana nan yana bin wannan saboda haka duk wanda haƙƙinsa ya je hannun wani sannan mutumin ya hana shi haƙƙinsa ya ce sai ya bayar da kuɗi ya ba da kuɗi don ya karɓi haƙƙinsa wannan ba a cewa ya yi laifi shi wanda ya karɓi kuɗin shi ne mai laifi saboda haka ya haɗa laifuka biyu laifin keta wato dokar Allah subhanahu wa ta'ala da ya hana zalunci da kuma laifin ya ci dukiyar wani wanda shi kuma zai bi bahasin dukiyarsa ranar gobe kiyama أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز الله مدوكتين سلكي يتي الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله سونة وأن لأك فتر دا سودة جدا جنسو با تارد لي فيبا ما تارد ونحكي با إلا أن يقولوا ربنا الله
sai dan kawai sun ce ubangijinmu shine Allah walaula daf'ullahi an-nasa ba'dahum bi ba'd ba dan kariyar da Allah yake ba wa mutane ba ta hanyar wasu mutanen lahuddimat sawami'u idan an rushe dakunan bauta wa biya'un da cuci-cuci wa salawatun da wuraren bautar yahudawa wa masajidu da masallatai na musulmi yuzkaru fiha ismullahi kathira wadanda ake ambatar Allah sunan Allah da yawa a cikin su wala yansuranna Allahu man yansuru kuma lalle Allah zai taimaki wanda ya taimaka wanda ya taimake shi inna Allaha laqawiyyun aziz lalle Allah mai karfi ne kuma magwayi ajiya mun fara bayanin wannan aya tana da alaka da aya da ta gabata ayar da ta gabata cewa Allah subhanahu wataala yayi wa mu'minai izini cewa su tashi su kare kansu daga waɗanda suke kawo musu harare ko suke zalunta su daga cikin irin zaluncin da aka yi wa mu'minai wanda wannan ya ba su damar tsayawa su kare kansu akwai fitar da su da aka yi daga gidaddajin su wato fitar da su da aka yi daga gidaddajin su saboda tsangwama da matsalamba da cutarwa da aka yi ta nuna musu wanda ta sa dole suka yi hijira zuwa Habasha hijira ta farko suka sake yin hijira ta biyu sannan kuma suka yi hijira zuwa Madina har da shi ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama shi ma yayi hijira zuwa Madina to wannan yana daga cikin sababi yana daga cikin dalilai da sa Allah subhanahu wataala ya ba su damar cewa su ma yanzu su tashi su kare kansu sukare dukiyoyinsu sababi na biyu shine illa an yaqulu rabbuna allah duk abinda aka yi musu ba dan komai ba ai musu shine dan sun ce allah allah ne ubangijinsu dan sun ce allah kadai za su bautawa ba za su bauta ma wani abun bauta ba allah ba wannan ta sa aka takura musu takura wanda ta sa har suka fita suka bar garinsu suka yi hijira zuwa wasu kasashe daban kamar yanda Allah ce yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum an tu'minu billahi rabbikum suna fitar da manzo tare da ku dan kawai kun yi imani da Allah ubangijinku wannan kadai ya isa ya zanto dalilin da zai sa a kori mutum daga gidansa saboda ya yarda cewa Allah subhanahu wataala shi kadai ne ubangijinsa abin bautarsa wannan ne ma ya wajaba kowane mutum ya faɗa ita ce maganar da ta zama wajibi akan kowane mutum ya faɗa cewa ubangijinsa abun bautarsa shine Allah subhanahu wataala Allah subhanahu wataala ya ba mu labarin cewa wannan shine abin da ya kasance tsakanin musulmi da ahlul kitabi ahlul kitabi ba komai yasa suke jin haushin musulmi ba illa kawai cewa musulmi sun yi imani da Allah subhanahu wataala cewa shi kadai ne abun bauta ba ya da ɗa ko bai halatta a bauta ma wani ba shi ba sannan kuma sun yarda da dukkan littafan da aka saukar gabanin annabi sallallahu alaihi wa sallama sun yarda da alqur'ani haka nan kuma ba su yarda su fita daga biyar Allah subhanahu wataala su aikata abin da yake saban Allah ba wannan ta sa yahudu da nasara suke jin haushin musulmi kamar yadda Allah ce qul ya ahlal kitabi hal tanqimuna minna illa an amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila min qabl wa anna aktharakum fasiqun kace ya ku ahlal kitabi hal tanqimuna minna shin kuna jin haushinmu ne kawai sai dan mun yi imani da Allah wato ba komai yasa kuke jin haushinmu ba sai dan mun yi imani da Allah wa ma unzila ilaina mun yi imani da abinda aka saukar mana shine alqur'ani wa ma unzila min qablu mun yi imani da littafin da aka saukar gabanin alqur'ani wa anna aktharakum fasiqun kuma saboda ku yawancin ku fasikai ne wannan ta sa kuke jin haushinmu wanda kuma wannan shine wajibi akan kowane dan adam ya yarda da abinda Allah subhanahu wataala ya aiko annabawansa da shi ya yarda da kadaitar Allah ya yarda da abinda Allah ya aiko annabawansa da shi sannan ya tsaya sau da kafa wajen biyar Allah subhanahu wataala don haka me muka yi na laifi har da za ku rika jin haushin mu har da za ku rika tunanin ku cutar da mu akan wannan haka nan ubangiji subhanahu wataala ya ba mu labari fir'auna da matsafan da ya gayyato domin su yi jayayya da annabi Musa alaihi salam su kure shi da bacin tsafi
tunda suna tuhumar cewa shi ma tsafi ya zo da shi to ba za su zo da tsafin da ya fi nashi to bayan matsafa sun ga abin da suka gani na hujja sun ga ayar Allah subhanahu wataala sun ga da gaskiyar annabi Musa alaihi salam sai suka yi imani to wannan yasa fir'auna ya dinga kurari na cewa sai ya ga bayansu sai ya yi musu wato yayyanke hannayensu da ƙafafuwansu sannan kuma sai ya kashe su ya tsire su akan itacen dabino wato ya gicciye su akan itacen dabino shine ƙarshe suke bashi ansa cewa wa ma tanqimu minna illa an amanna bi ayati rabbina lamma ja'atna rabbana afriq alaina sabran wa tawaffana muslimin ce ba komai yasa kai fir'auna kake tuhumar mu ba har kake tunanin kai mana wato irin wannan hukumar sai dai kawai dan mun imani da ayoyin ubangiji yayin da suka zo mana suka yi addu'a cewa ya ubangiji ka kwararo mana da hakuri sannan kuma ka karbi rayukanmu muna musulmi hakanan Allah subhanahu wataala ya ba mu labarin ashabul ukhdud mutanen da aka yi rami wani basarake azzalimi a Najran ya yi rami domin ya tur ya sa aka hura wuta domin a jefa duk wani wanda ya yarda da cewa Allah ɗaya ne abin bauta shi ba abin bauta bane saboda haka ya sa aka kamo mutanen da suka yi imani da kadaitakar Allah yana jefa su cikin wannan wuta ɗaya bayan ɗaya Allah ce ma na kamo minhum illa an yu'minu billahi al-azizil hamid ba komai yasa suke musu azaba ba illa dan sun yi imani da cewa Allah subhanahu wataala shi kadai ne mabuwayi kuma sharebo to haka nan sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallama ba komai yasa Qurayshawa a wancan lokacin suke jin haushin su ba sai dai sun yi imani da cewa Allah subhanahu wataala shi kadai ne abun bauta ba wani wanda ya cancanci a bauta wa sai shi kamar yadda a ko ina a ko yaushe zaka ga waɗanda suke masu fada da Allah masu fada da addinin Allah ba komai suke jin haushi daga masu addini ba sai dai sun rike addini in ka ce me suka yi musu me suka dauka nasu me suka tsare musu ba za su iya gaya maka ba ba su ce sun ci musu kudin su ba ko sun tare musu wani haƙƙin su ko sun yi wani abu na cutar da su a'a kawai abin da zai suke jin haushin su me yasa za su rike addinin Allah me yasa za su ce su sai sun yi addini me yasa za su ce sai sun karantar da mutane addini me yasa za su ce sun ja hankali akan a zo a bauta wa Allah a zo a rike addinin Allah haka wannan ɗabi'a ce ta dukkan wani wanda yake yaƙi da addinin Allah to ba zai so ya ga waɗanda suke rike addinin Allah suna ci gaba da rike addinin ba don haka zai ji haushin su koda su ba su damu da shi ba koda su suna ci gaba da harkokin gabansu amma shi kawai zuciyarsa tana cike da baƙin ciki da damuwa yana cika yana batsewa ganin su baya so yayi wanda sunna ce ta Ubangiji subhanahu wataala da ta riga ta gabata cikin waɗanda suka gabata an yi wannan kafin aiko annabi sallallahu alaihi wa sallama cikin annabawan da suka wuce haka nan an yi haka ga annabi sallallahu alaihi wa sallama da shi da sahabbansa an nuna musu kiyayya da gaba da tsangwama an riƙa jin haucin su ba gaira ba dalili sai dan kawai sun ce amanna billahi ko sun ce rabbuna Allah sun ce Allah ne Ubangijin shi yasa lokacin da Qurayshawa aka samu waɗanda suka je suke ɓarin cutar da annabi kamar Abu Jahl sai da Abu Bakar yakan zo ya kwace shi a hannunsa yana cewa a taqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah in za ku kashe mutum kawai dan ya ce Allah ne Ubangijina shi bai ɗaukar muku ba bai ci amanar ku ba ce masa kuke mai amana bai muku ƙarya ba bai yi wani abu da zai cuce ku ba kawai ya fito ne yana gaya muku cewa Allah kadai shi ne abin bauta kada a bauta ma wani ba shi ba saboda haka wannan magana ce ta fatar ba ko ku yarda ko kar ku yarda wannan kuma ya rage naku amma ku cutar da shi akan wannan abu ne da bai dace ba shi ne Allah yake cewa wannan shi ne kawai abin da suka yi har ta ja aka ringa tsangwamar su aka ringa dukan wasu aka ringa shanya su a rana aka ringa ɗaure wasu har ma wasu suka rasa rayukansu irin su Yasir mahaifin Ammar da mahaifiyarsa Sumayya aka kashe su saboda kawai sun ce Allahu Ahad Allah ɗaya ne so daga baya kuma Allah subhanahu wataala ya ba su damar cewa to yanzu tunda kun samu tamkini kun samu kafuwa a bayan ƙasa
daular hukuma ta tsaya an samu daula a Madina to kada ku yadda wani ya lakuce muku hanci ku tashi ku kare kanku ku tashi ku bawa ƴaƴanku da dukiyoyinku kariya daga dukkan wani farmaki da za a iya kawo muku waɗanda suka cuce ku suka rike muku haƙoƙinku ku tashi ku nemi haƙƙinku wanda shine dalilin da yasa aka fara yakin farko wato yakin Badar wanda Allah subhanahu wataala ya sanya shi ya zama yawmul furqan yawmul taqal jama'an ya zama shine yakin da ya raba gaddama tsakanin Qurayshawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam suka fahimci cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yanzu ya tsaya da kafafunsa ba wanda ya sai taba shi ko ya taba sahabbansa ya kwana lafiya sahabbai suka fita domin su je su tare ayarin Abu Sufyan wanda yake dauke da kayan fatauci na mutanen Makka dukiyarsu tana can mutanen Makka sun yi rubda ciki a kanta saboda haka yanzu ga dukiyar mutanen Makka za ta wuce karkashin ayarin ko karkashin shugabancin ayarin Abu Sufyan saboda haka suka fita domin su karbi wannan dukiya ta zanto makofin abinda aka kwace musu a Makka ba su fita ma da niyyar yaki daga baya Allah subhanahu wataala ya kaddara yaki ya kasance a tsakanin su da Qurayshawa wanda aka yi karan batta a Badar kuma ya zama shine abinda tarihi ba zai manta ba shine ranar Badar ranar da aka yi wato zube ban ƙwarya ta tsakanin musulmi da kafirai to shine Allah yake shine anan Allah subhanahu wataala yake faɗar dalilin da yasa aka ba su dama su yaki an fitar da su daga gidajensu an tsabbame su saboda addininsu to su tashi su kare kansu Ibn Abi Hatim a cikin tafsirinsa ya fitar da ruwaya daga Uthman ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu Uthman yake cewa fina nazalat hadhihi al-aya alladhina ukhriju min diyarihim bighayri haqq Sayyidina Uthman yace akan mu ne wannan aya ta sauka wato wannan aya ta fara sauka ne akan mu Musa habban Annabi sallallahu alaihi wasallam as-sabiqun al-awwaluna su ne sahabban Annabi na farko da suka fara imani da shi suka yi hijira dan Sayyidina Uthman yana daga cikin wanda suka yi hijira zuwa Habasha hijirar farko saboda kai ce akan mu wannan aya ta sauka mu ne aka fara kura daga kasar mu aka fara raba mu da gidaddajin mu yace ukhrijna min diyarina bighayri haqq an fitar da mu karfi da yaji daga gidaddajin mu ba tare da mun yi laifi ba yace thumma mukkinna fil ardi fa aqamna as-salata wa atayna az-zakata wa amarna bil ma'ruf wa nahayna 'anil munkar fa hiya li wa li ashabi yace to sai daga baya Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu kafuwa a bayan ƙasa wato ya ba mu tsayuwa da ƙafafuwan mu ya zanto mun samu cikakkiyar damar mu bautawa Allah mu zartar da shari'arsa sannan muka tsayar da sallah muka ba da zakka muka yi umarni da kyakkyawan abu muka hana mummuna yace fahiya li wa li ashabi wannan aya ta mu ce kuma aya ta mu ce ni da mutane na wato abokaina su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam na farko waɗanda su suka fara wato wannan aya ta fara gaskatuwa a kansu saboda haka sayyidina Uthman wala Allah yana faɗar wannan ne ga waɗanda suka zo suna nuna shi da ɗan yatsa cewa shi azzalimi ne shi macuci ne don haka suna son sai an tsige shi an hukunta shi lokacin da 'yan tawaye suka dira Madina suka zagaye gidan sayyidina Uthman yana khalifa wata Allah a lokacin ne yake gaya musu wannan idan suka yi hujja da irin waɗannan ayoyi cewa an ba su dama su tashi su yaƙe shi ya ce to ku kuke wannan magana mu ne farkon wanda ayar nan ta gaskata a kanmu da mu aka fara fitarwa daga gidaddajin mu muka yi hijira zuwa Habasha sannan daga baya Allah subhanahu wataala ya ba mu tamkini ya ba mu kafuwa muka samu cikakkiyar dama da za mu bauta wa Allah mu tsayar da sallah mu ba da zakka kuma mu yi umarni da kyakkyawan abu mu yi hali da mummuna sannan Allah ya ce walaula daf'u llahi an-nasa ba'dahum bi ba'd ba dan kariyar Allah da yake ba wa mutane ta hanyar wasu mutanen ba wato ubangiji subhanahu wataala yana bayanin cewa yana ba wa mu'mini kariya can baya Allah subhanahu wataala ya ce inna allaha yudafi'u 'anil ladina amanu Allah yana kare waɗanda suka yi imani to ubangiji yana kare mu'minai ta hanyoyi daban-daban ta hanyoyi daban-daban daga ciki akwai hanyar ubangiji subhanahu wataala ya samar da waɗanda za su tsaya
tsayin daka su yi fafutuka su yi gwagwarmaya wanda a dalilin gwagwarmaya su da fafutukarsu sauran mutane za su zauna lafiya sauran mutane za su samu kariya ba kowa ne yake iya tashi kare kansa ba ba kowa ne yake iya tashi yayi yaki ba ba kowa ne yake iya fuskantar zalunci da kansa ba amma akan iya a samu wani lokaci da Allah zai tayar da waɗanda za su tashi su tunkari zalunci da azzalumai su tsaya tsayin daka su ga cewa sun kare kansu sun kare kuma ƴan uwansu to Ubangiji subhanahu wataala duk shi yayi wannan kuma Ubangiji anan yana nuna maka wato muhimmancin bawa mu'minai damar su tashi su kare addininsu kare addinin mu'minai kare mu'minai su kare kansu daga waɗanda suke azzalumai ba wai kariya ce da ta shafi da za ta tsaya a kansu su kaɗai ba kariya ce da za ta shafi dukkan wani mai addini duk wani mai addini zai samu sararawa daga wannan wato mummunan shiri na mushrikai waɗanda suke ƙoƙarin su ga cin bice dukkan wani addini da yake da alaƙa da annabawan Allah saboda kariyar da mu'minai suka tashi suka bayar ga addinin Allah ba su kaɗai za ta amfana ba za ta amfana sauran masu addinai ba duka kuma haka za mu gani a tarihin musulunci yayin da musulmi suka zanto sun karɓi ragamar jagoranci a duniya kowa ya zauna lafiya waɗanda suke mabiya wasu addinai kamar yahudawa kamar nasara a ƙasashen da musulmi suka mallaka suka yi mulki sun yaba sun ji daɗi bayan kafin zuwan musulmai shugabanni mahukuntan da suke waɗannan ƙasashe banda gallazawa mutane ba abin da suke yi wajen karɓar haraji wajen ƙwace musu gonakinsu wajen sa su wasu aikace-aikace na ba gaira ba dalili to amma da musulmi suka zo suka ƙwace mulkin a hannun sai suka shimfiɗa adalci aka ba wa kowa damar ya tafi ya je ya bauta wa Allah a kan addinin da ya zaɓa kawai dai sharaɗi kai ya ce zai yi fito na fito da addinin Allah ya bari a yi wa ‘yan uwansa wa’azi a gaya musu addinin Allah in sun yarda su yi imani in ba su yarda ba wannan zaɓin kansu ne ba za a tilasta musu ba saboda haka aka ba wa kowane mai addini dama ya yi addininsa shi ya sa musulmi da suka yi mulki a ƙasashen da ba na musulmi ba waɗannan da ba musulmi ba sun fito sun yaba tarihi ya rubuta wannan cewa sun yaba saboda sun samu kariya sun samu zaman lafiya sun bauta wa Allah a ƙarƙashin wato mulki na musulunci a ƙarƙashin shari'a ta musulunci to shine anan Ubangiji subhanahu wataala yake cewa ba dan yadda Allah subhanahu wataala ya sa musulmi suka tunkari mushrikai ba ta hanyar tsayawa su yaƙe su ba dan shar'anta jihadi da Allah subhanahu wataala yawa mu'minai ba wanda ta haka musulmi suka samu kariya ta haka aka kawar da aka dakatar da sharrinsu daga wasu mutanen daban ko da kuwa waɗanda ba musulmi ba ne to babu shakka wannan wata ni'ima ce babba da Ubangiji subhanahu wataala yake tunawa mu'minai yake tunawa mutane yace walaula daf'ullahi an-nasa ba'dahum bi ba'd ba dan kariyar da Allah yake bawa wasu mutane ta hanyar wasu ba lahuddimat sawami'u da an rushe wuraren bauta ɗakunan bauta as-sawma'a jam'in ta shine sawami sune wuraren da masu bautar nasara masu bautar kiristoci suke yi a da za su fita bayan gari can cikin jeji su yi bukkoki a cikin bukkokin suke zama suna bautar Allah sune waɗanda ake kira ar-ruhban shine rahbaniyanci wanda suka ƙirƙiro wa kansu ba wai addinin da ya zo musu da wannan ba su suka ƙirƙiro wa kansu cewa su fita daga cikin jama'a kar su cakuɗi da jama'a kar su zauna cikin jama'a suna cin abinci mai daɗi suna shan ruwa mai kyau suna samun wato nutsuwa da ɗebe kewa da mutane a'a gara su fita can cikin jeji je su yi bukka a can su riƙa cin ganyayyaki da ‘ya’yan itatuwa suna rayuwa tare da dabbobin daji suna azabtar da kansu to wannan gurin da suke riƙa su yi bukka suna bautar Allah a bisa fahimtarsu a cikin wannan gurin su ne shi ne ake kira sauma saboda haka kowane rahibi yakan yi tashi sauma
so haka ba gurin ibada bane wanda yake tattara mutane da yawa, kowa shi kadai zai je ya tashi ibuka ya zauna a ciki yana ibada sa ciki, to shine ake kiran sa sawame, sawame sune ma'abidur ruhban. Sannan wa biya'un, biya'un sune cuci-cuci, cuci biya jam'u ne na baya, baya wasu daga cikin malamai sun ce sune kana'isul yahud, sune wuraren bautar yahudawa, amma wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce a'a sune kana'isul nasara, wuraren bautar wato nasara. Sauraka shi bambancin sauma'a da bai'a, ita sauma'a kamar yadda muka ce wuri ne da mutum yake yi wa kansa a cikin jeji, wato ibuka ce da mutum yake kafa wa kansa shi kadai don yayi bauta a cikin ta, amma su kuma biya ko bai'a wuri ne suke taruwa su yi bauta a ciki, kuma ba wai a jeji ake yin sa ba, inda jama'a suke. Saboda Ubangiji subhanahu wataala ya ambaci duka wuraren guda biyu, ya ambaci wurin da suke warewa ɗaiɗaikun su yi bauta su fita daga jama'a, shine sawame wuraren bauta da kuma biya sune cuci-cuci. Wa salawatun, salawatun sune kana'isul yahud, sune wuraren bautar yahudawa, sune ake kira salawat. Wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce salawat sune wuraren bautar nasara, to zanto wanda suka fassara biya'un da cewa sune wuraren bautar yahudawa, salawatun sai suka fassara shi wuraren bautar nasara, amma wanda suka fassara biya'un da cewa sune wuraren bautar nasara cuci-cuci, salawatun kuma sai suka kira shi wuraren bautar yahudawa. Sannan wa masajid, masajid jam'u masjid, jam'u masjid, masjid shine wurin ibada na musulmi, masallaci sune dakunan Allah inda musulmi suke haduwa suna bautar Allah. Akwai ruwaya da Ibn Abi Hatim ya fitar a cikin tafsirin sa daga Abdullahi dan Abbas cewa ya fassara waɗannan a wurare da Allah ya ambata, wuraren bauta da Allah ya ambata a cikin wannan aya, inda aka ruwaito ya ce as-sawami'u takunu fiha ar-ruhban, as-sawami'u wato bukkokin ibada wanda ar-ruhban masu bautar nasara suke bautar Allah a ciki. Wal biya masajidul yahud, ya fassara biya da cewa kuma wuraren ibadar yahudawa. Wa salawatun kuma ya fassara shi da kana'isul nasara, wuraren bautar nasara. Wal masajidu masajidul muslimi, Allah ce la huddimat sawami'u wa biya'un wa salawat, da an rurrushe sawami'u, da an rurrushe wuraren bauta, wato wuraren bauta na nasara na kiristoci, wa biya'un da cuci-cuci. Za mu ga anan Ubangiji subhanahu wataala ya kawo kalmar huddimat bitashdid, an yi tashdidin kalmar fi'ilin huddima, wace hadama, ana cewa hadama ya rushe, ana cewa haddama ya rushe, akan kawo shi da takhfif, akan kawo shi da tashdid, amma nan an kawo shi da shadda, huddimat, ko dai ya zanto an yi ma wannan fi'ili shadda ne dan a nuna wuraren da za su rushe din da yawa, wuraren da za su rushe din da yawa, wannan tashdid na fi'ili ya zama yana nuna tikrar, wato yana nuna kasra ne, yana nuna cewa wurare ne da yawa da za a rushe, wato ba dan kariyar da Allah yake bawa mutane ta hanyar wasu ba, to da wuraren bauta da yawa an rushe su, sawa'un wuraren bauta ne na nasara wato na cuci-cuci ne, ko kuma wuraren bautar yahudawa, ko kuma wuraren bautar musulmi, da an rushe wurare masu yawa saboda mushrikai da majusawa babu abinda suka tsana irin waɗannan wurare da ake cewa ana bautar Allah a cikinsu. Wasu kuma suka ce tashdid ɗin anan an kawo shi ne don ya nuna isa matuƙa wajen rushewar, wato kamar ka ce da sun rurrushe za su taso da cike da fushi, saboda haka rushewa za su yi ta ƙarshe, irin su yi gaba ɗaya su yi lebur da wurin yadda ba zai ƙara amfana da shi ba, su gama sun tumɓuke wurin ibadar, sun share wurin yadda zai zama fili fetal, gaba ɗaya ba abinda za a sake amfana da shi. Ubangiji subhanahu wataala anan yana gaya mana cewa
ba dan musulunci da yayi ubarni da cewa musulmi su tashi su kare addinin Allah ba to da mushrikai ba za su takaita akan yakar addinin musulunci kadai ba mushrikai da bajusawa masu bautar gumaka ba za su takaita akan yakar addinin musulunci kadai ba za su yi kowane addini kuma wanda ita ce dabi'ar wanda yake fada da dukkan addinai samawiye yanzu ka duba kasar India abin da yake faruwa masu bin addinin Hindu ka duba waɗanda duk suke a kasar ba addinin Hindu suke ba suna cikin wani mawuyacin hali musulmai sune suka fi sune minority da suka fi yawa sune the largest minority da ake da su a duniya ma saboda musulmin India sun fi adadin 'yan Najeriya gaba daya sun fi miliyan 200 kaga su wannan sune largest minority to in ka ga yadda ake gallaza musu a yanzu saboda India population din su ya kai wajen 1 billion saboda ka ga miliyan 800 miliyan 200 ai su ne kadan to akwai masu bin addinin Kirista su ma haka ake ta rushe musu cuci abin da yasa na musulmi aka fi ji saboda su suka fi yawa kuma su suke da tsohon tarihi a kasar saboda sun yi wajen shekara 300 suna mulkin kasar India ba ma wai wannan India ta yanzu ba tsohuwar India ta da ta hada da Pakistan ta hada da irin su Bangladesh irin su Nepal duk a da can India ne duk da can ana kiransa abin nan India ne to musulmi sun yi mulki a wannan kasar shekaru masu yawa kafin mulkin ya fita a hannunsu ya koma hannun waɗannan mabiya addinin Hindu wanda su kuma su suka fi yawa a ƙasa to amma in ka koma ka binciki labarin abinda yake faruwa za ka samu cewa ba wai kawai iya musulmi suke gallazawa ba musulmi nasu ya fi bayyana ne saboda me saboda yawansu kuma saboda tsohon tarihi da suke da shi da manyan masallatai da ake da su masu shekaru ɗaruruwa to shi yasa idan abu ya faru nan da nake kara a duniya sabanin waɗanda suke kiristoci a ƙasar ba su da yawa amma waɗannan Hindus ɗin ba su ƙyale duk wani wanda yake mai addini haka har da ma masu addinin Sikh wanda suke bin addinin Sikh su ma ba ƙyale su ba saboda haka waɗannan da ba addini suke samawi ba in suka samu dama to fa ba za su raga ba dukkan wani addini ba yadda Allah din da ya faɗa da huddimas sawabi wa biya umma salawat wa masajid yuzkaru fiha ismullahi kathira haka zai faru a ko ina ne to kaga lokacin da musulmi suke rike da kasar duk waɗannan addinai suna zaune lafiya ba wani wanda aka ɗaga kan sakali aka yaƙe shi saboda addininsa ba wanda aka tsangwame shi aka hana shi addininsa da a ce musulmi da suka yi shekara sama da 300 suna mulkin kasar a ce sun tashi tsaye ne akan masu sauran addini ai da sun ƙarar da ko sun sa su yi gudun hijira amma haka suka rayu a ƙarƙashin su har ma da yawa suka ji daɗin mulkin su mulkin mulkin mallaka su suka zo suka yaƙi daular musulmi a ƙasar suka kwace suka danka ma waɗannan waɗanda aka samu irin wannan duk da cewa su ma a shekarun baya can waɗanda suke rike da mulkin da su ba su zanto masu tsauran ra'ayi ba sai yanzu da mulkin ya koma hannun wata jam'iyya mai tsauran ra'ayin addinin Hindu su ne suke bin musulmi da kisa da rusa musu masallatai da rusa musu gidajensu to wannan shine abin da Allah subhanahu wataala yake faɗa a nan wato Allah subhanahu wataala ya umarci musulmi su tashi su kare addininsu saboda kare addininsu ba zai takaita a kansu su kadai ba zai shafi dukkan waɗanda suke masu wasu addinai da suke tare da su a nan za mu ga Ubangiji subhanahu wataala ya zana waɗannan guraren bauta kamar yadda muka gani aka fara da as-sawami sannan aka faɗi biya'un sannan aka faɗi salawat wato aka faɗi wuraren bautar nasara sannan aka faɗi wuraren bautar yahudu inda a ce za a duba mafi daɗewa ne wuraren bautar yahudawa shi ya fi daɗewa kan da nasara da nasara su suka zo daga baya wato yahuda su suka riga kiristoci sannan musulmi su kuma suka zo su ne daga baya to amma sai Allah ya fara faɗar da kiristoci saboda su suka fi yawa a wancan lokaci
a kasashen da larabawa suke yawo a cikin sa guraren bautar nasara su suka fi yawa a hanyoyin da suke bi jejin da suke yawo a cikin sa sukan gano wato wutar su da suke kunnawa wanda matafi a cikin dare yana so ya ga ya hango wuta domin alama ce ta cewa akwai wasu mutane a nan saboda haka yakan je sukan je ma su zauna a wajen su a lokaci ma su kwana a inda suke saboda haka larabawa sun saba wucewa ta wajen sawame wato dakunan bauta na nasara sun saba yawo suna ganin su sosai shi yasa sai aka fara fada musu wannan din akace lahudde mas sawame idan su suka fara sani su suka saba da su suke da yawa to munasaba sai ta sa kuma sai aka fadi sauran tunda an fadi na nasara to yana ya dace kuma a fadi na yahudu to shine aka fadi wasu salawatu sannan kuma sai aka kawo na abin nan sai aka kawo na musulmi to wanda yana daga cikin abin da wasu daga cikin malamai suka fada na abin nan aka fara rattaba su da wako aka fadi wadanda suka fi dadewa da farko sawami'un da biyo da salawat wadanda su suka fi dadewa sannan masajid su kuma daga baya suka zo ta fuskar tartibi na zamani aka fara fadar wadanda suka fara gabata sannan aka kawo wadanda suka zo daga baya ibnu atiya a cikin tafsirin sa al-muharrar al-wajiz yana cewa fadar Allah walaula daf'ullahi yace taqwiyatul al-amr bil qital anan a bayan can za mu ga ubangiji subhanahu wataala ya yi umarni da cewa musulmi su tashi su kare kansu su yaƙi don ba wa kansu kariya daga waɗanda suka zalunce su to dan ubangiji subhanahu wataala ya ƙara ƙarfafa wannan umarni da ya yi ya ambaci maslahar da ta sa ya ce ya yi shi ne aka faɗi wannan walaula daf'ullahi nasa cewa zikrul hujjati bil maslahati fihi aka faɗi hujja ta cewa su tashi su kare kansu saboda ni saboda maslahar da take ciki وذكر انه متقدم في الامم الله سبحانه وتعالى يا ابو الشيوا wannan yakin kare kai da kare addinin Allah wani abu ne da aka dade da samun shi a cikin al'ummu wabihi salahatu shara'i da wannan ne shari'u suka inganta wajtama'atil muta'abbida sannan guraren ibada suka samu haduwa fa ka'annahu qala kamar Allah cewa ya uzina fil qitali falyuqatil almu'min an yi izini a yi yaƙi muminai su tashi su yi yaƙi walaula alqital wal jihad la tughliba ala alhaq fi kulli umma wala na gaya musu cewa ba dan wannan yaƙin ba to da a cikin kowace al'umma an yi nasara akan masu addini hakanan abu abdullahi alqurtubi a tafsirin sa aljami li ahkam alquran shi ma haka yake cewa yace ai laula ma shara'ahu Allah ta'ala lil anbiya'i wal mu'minin min qital al a'da'i lastawla ahli ash-shirki badan abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta wa annabawa da mu'minai nastashi su yaki magabtan su ba to da masu shirka sun yi rinjaye wa attalu ma banatu arbabu ad-diyanat min mawadi' al-ibadat da dukkan masu abinda masu addini suka gina na guraren bauta da sun lalata su ولكنه دفع بان اوجب القتال ليتفرغ اهل الدين للعباده سي دي انا ubangiji subhanahu wataala ya kawo yayi kariya ta inda ya wajabta yin yaki domin masu ibada su samu lokaci su samu damar yin ibadar su a sa'idi a cikin tafsirin sa tafsir karim ar-rahman yake cewa falawla mudafa'ati llahi an-nas ba'dahum bi ba'd bi asbab mutaaddida ba dan kariyar da Allah yake ba wa mutane ta hanyar wasu mutane ba ta hanyoyi daban-daban hanyoyi na kaddara ko hanyoyi na shari'a hanyoyi na kaddara shine ubangiji subhanahu wataala ya kawo wani abu wanda zai zama musiba ce da za ta auka wa su abokan gabar Allah ya yi maganin su kamar yadda ya faru a cikin annabawan tarihin annabawan da suka gabata kafin a farlanta kafin zuwan annabi Musa alaihi salam wanda muka yi bayanin cewa daga kan sani aka fara samun annabawa sun yi yaki da kan annabi Musa alaihi salam gabanin sa Allah subhanahu wataala yana kawo wasu asbab wanda suke qadariya ne wasu abubuwa na kaddara da ubangiji zai kawo wadanda za su taimaka wa annabawa su fitar da su daga hannun azzalimai yake cewa wa azamuha wa ajalluha wa azkaha aljihad fi sabilillah mafi girma mafi daukaka mafi tsarki daga cikin hanyoyin da Allah subhanahu wataala ya shar'anta wa mu'mini shine jihadi fi sabilillah
ba dan wannan ba lastaulal kuffarul zalimun da kafirai azzalibai sun yi galaba wa mahaqu adyanar rusul da sun wato murtsike duka addinin manzannin Allah fa qatalul mu'minina bihim da sun wato kashe duk wasu mu'minai da suka yi imani da manzannin Allah wa hadamu ma'abidahum da sun rushe guraren bautarsu walakin al-tafullahi azima sai dai hanyoyi wato tausayin ubangiji ga bayansa suna da yawa wa ayad wa ayadihi jasima ni'imominsa ga bayansa suna da girma da irin wannan ne inji mallam yace da irin wannan hanya ne wato da irin wannan da makamancin wannan shar'an ta jihadi kuma wa annahu min ad-daruriyat ya shine tsaye da adalci wa husulur rahma a samu tausayi a cikin zamantakewa واستعباد الخلق لخالقه sannan bar mutane su bauta wa mahaliccin su wasu su daina sa wasu suna bauta musu a daina tirsasawa ana bauta ma wasu mutane ba Allah ba a bar mutane su bauta wa Allah subhanahu wataala wa ada'il huquq kulliha kowane mutum a bashi haƙƙin sa a bar mashi da haƙƙin sa wa nasrul mazlum wadanda kuma ake zalunta a taimaka musu a kwace su daga hannun azzalimai wa qam'iz zalimin kuma a ainihin murkushe azzalimai wa nashru as-salahi wal islahi al-mutlaq bi kulli wajhin wa i'tibar a yada gyara cikakken gyara da kuma wato nagarta cikakkiya ta kowace fuska to wannan yana daga cikin manyan abubuwan da musulunci ya zo da shi kuma abin da yasa ya farlanta jihadi saboda haka jihadi ba an farlanta shi bane dan kawai a murkushe wasu dan kawai a kwaci kasa dan kawai zanto an mayar da wasu sun zama bayan wasu ko kuma a mai da wasu su zama masu bauta ma wasu a an shar'anta shi ne domin kwato wanda aka zalunta haƙƙin sa da kuma tabbatar da adalci da rahama a bayan kasa ana cewa lokaci yayi zamu dakata anan abinda muka faɗa da daidai Allah ya ba mu lada abinda muka yi na kuskure kuma Allah ya yafe mana wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh